To ni ce Rabi. Na'am. Ni ce Rabi Diyar Ali. Kuma da ni da Buhari yan maza biyu muke na uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma mun taɓa zuwa wancan milkin da ya yi. Wancan wanda Buhari wannan ya sarke shi baban gida. Ina daura lokacin na gidan gongon uwar tashi. Muka je can wurin Buharin da kanshi. Shi kenan da za mu taho. Sai goggon din sai ta yi da Allah diyana in kun tashi wannan abun naku don Allah ka ku kashe mun shi. Sojoji suka faɗi kwanta suka ce mama ban mu yi mai komi. A shirin nan ma Buhari an sabke shi mu ba mu sani ba na yi ta kuka a daura na yi ta kuka. Kan mama ta take cewa da Allah Rabi ki yi haƙuri. Yanzu Buhari ya san inda kike? Bai sani ba. To yanzu misali idan da za ki samu dama ta ki faɗi mai halin da kike ciki ko kuma ki sanar da shi menene za ki iya shaida mai? Ina son taimako da Allah ta hannun ɗan uwana Buhari. Ina son taimako ɗan maza biyu muke na uwa ɗaya uba ɗaya ni da Buhari. Amma tun daga wannan lokacin bai ƙara gani na ba ban ƙara ganin shi ba ina nan ɗan dume. Don Allah ya yo mun taimako. Ya yo mun taimako ina nan wuri har ma bara nike a ce uwar Buhari ce take bara. Wallahi kuwa. To za a faɗi Allah. Ina bara ana ce uwar Buhari ke ganin ki shugaban ƙasa ki zo kina bara in ce